Wani bidiyo ya nuna Malam Ali na kwana 90 yana kutuntuma wa Rayya a shari'a a wajen ɗaukar shirin kwana 90 a garin Gida. Aliyu, kai ki kutuma ku bai. Ya ban da lafiya kuma sun zo kula da ni ba a gaban guru da sazo na ji aka zo aka na dinga na su mutu ba kamar zan mutu duk cikin su ba wanda ya mun sani dan mai cikin uwar su shi ne inda sabe da ya mata wai wasu sun kula da ni to sun kula da ni din Abdullahi ya isa ke ya go an ce ya isa mu bari da Allah jama'a wanda zai zama ba su ce wanda ya kuma ku bai yeah I can't get you. Shi dai Malam Alin yana korafin bashi da lafiya, babu wanda ya ce da shi sannu, amma ana yi mai barazanar za su cire shi daga aikin. Rikicin ya ƙara rincaɓewa ne sakamakon Malam Ali ya bi Rayya ta WhatsApp yana ɗora wa Rayya zagi, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ta rama a shari'a. Rayya dan kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, dan kutumar bura ubanki, dan kutumar ubanki. To sai na ci durin uwarki, na rantse da girman Allah Rayya sai na ci kutumar ubanki, sai na miki na fi ki hauka dan kutumar ubanki. Shegiya jaka dabba mahaukaciya jahila da kikiya. Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne, kai baka san me kake yi, babban za dabba dan akuya. Ai ko baka yakan ba na san zaka aikata. Banza kawai mahaukaci jaki jahili dan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka dan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san. Amma daga ƙarshe mun samu ba'asin dalilin da ya haddasa wannan rigima tsakanin jaruman guda biyu. A cikin sautinsa ya bayyana an yi wa Rayya wani abu ne, shi kuma a cikin wasa ya ce da ita Allah ya ƙara. Kawai sai Rayya ta ɗauka ta sanya a status tana zagin sa. Wallahi nomar dan uwa ya hidima ya jama'a. Ya kokari kwana biyu. Ka gane ba fa wani issue bane wannan a zo a gani. Gani ne ta yi posting a status ɗinta na WhatsApp. Kamar wani ne ya bata mata rai ko wani makamancin haka. Ka gane, to normally muna wasa da yarinya, tana min wasa haka ta tsokane ni ma yayi nakan tsokanar ta haka. Ka gane, sai naga ta yi posting alamun ko an bata mata rai ne, sai na dan tura mata emoji ta WhatsApp din, na ce Allah ya kara, ina dan marguda mata bakin nan. Ka gane, kawai yarinya nan gaya maka sai ta yi mountain magana da na gaya mata, kawai sai ta tafi kuma still ta je status din nata, kawai ta rubuta wai ai in baka yi haka ba dama Malam Ali kwana sai in ba a san baka nuna kai jahili bane, jaki dabba da kiki. Ta rubuta a status, which is kowa ya gani, kowa ya gani, ga sunana nan, ka gane, ga lamba ta nan. Sai abin yawan mamaki na ce a ya ban gane wannan yarinya ya zata min haka, ya za a yi normal muna wasa da ita kawai dan na zo le yake. Ai idan ma hakan zaki faɗa ki gaya min daga ni sai ke, na rantse da girman Allah brother, idan da a ce yarinyar nan irin like ta gaya min ne private daga ni sai ita, na rantse da girman Allah ko da kai ba zan yi an kalle ta ba. Amma ki ji cikin ki je status ɗinki baki san su waye suke viewing status ɗinki ba, mutane nawa ne, wani ma zai gani baka san ka ya gani ba, irin masu boyewa su kalli status ɗinka baka san sun kalla ba. Mutane za su kalla, kawai yarinyar nan ta yi wannan abin, raina ya ɓaci mutane aka wanda sai ganin status ɗinta aka fara kira na, me ya haɗa ka da Rayya ne haka ta je tana dura maka, tana gaya maka magana a status ɗinta, irin wanda suke viewing status ɗinta kenan. Sai na duba na gani, raina ya ɓaci sosai, shine fa na yi mata wannan voice note ɗin fa na zazzage ta ni kuma. Ka gane, which is ni duk wanda ya sanni wallahi tallahi broda, ba wani mahaluki da zai ce yau ni wai ya taba ganin abokin fada na, ni ba rigima nake ba ma na shiga harkan mutane ni astaghfirullah wa tobi ilai, ni kawai na dauki kowa abokin wasa da dariya na. Duk wanda ya sanni ma ya san ni mutum ne mai zolaya mai tsokana, duk wanda ya sanni in dai kana mu'amala da ni ka san ni mutum ne mai tsokana mai zolaya. So dan me dan na miki wannan tsokanan, zan na zolaye ki kawai zaki wannan, which is ke ma kina tsokana ta, kina zolaya ta, zaki dauki wannan bakaƙe maganganu rashin mutunci na cin mutunci ki gaya mini. Ka gane, to shine fa raina ya ɓaci, na zazzage ta.
to aiko in gaya maka shine zagin da ne mata. Ta je ta yi screen recording, ta je ta yi posting a Instagram, ta yi tagin dina, hada tagin dina ta yi tagin dina tana faɗin magaɗe maganganu, ta ce kaza which is tun a WhatsApp din daman ta zazzage ni ita ma, ta zazzagi iyayena da sauransu. You know, which is dai an yi dai abin da dai ba daɗi, na zage ta zage ni, which is ka san zuciya ba ta da kashi dai da ka kai ga controlling fushinka wani lokacin sai ka ga abu ya zo ya fi karfinka, you know. So I couldn't control my temper wani lokacin har na zo na zage ta, da tunda na ga ta min wannan cin mutuncin ita ma ta zage ni, ka gane. So ka ji fa abin da ya faru, ta ta yi post na Instagram, ta yi tagin dina tana faɗa makayin maganganu, ni kuma ban tanka mata ba tun daga wannan zagin da na mata a WhatsApp ban ƙara ce mata open ba. In fact ma na yi blocking ɗinta, na goge lambobinta duka gabaki ɗaya. Za a gani a post ɗinta tana cewa ai Malam Ali Kwana in tunda kai blocking na goge lambobi na. Sannan Malam Ali ya ƙara bayyanawa zagin farko da yi ba da Rayya yake yi ba, matsala ce ya samu tsakanin shi da ma'aikatan shirin Kwana 90 a garin Jigawa. Ya nuna cewa ba shi da lafiya tun dare, ba su kai shi asibiti ba, amma suna korafin don me Sahabi Madugu zai kai shi asibiti, kenan su fim ɗinsu ya fi lafiyarsa. A location ne fa, a set ne aka samu, ka gane, ne rashin lafiya. A wancan ni ba ita nake zagi ba da ita nake ba. A set ne aka dan samu problem, ka gane, ban da lafiya kusan tun karfe 10 na dare na dinga rashin lafiya a Jigawa. Ban da lafiya sosai, ciwon ciki da malaria, ulcer na ya tashi kuma still ba su kai na asibiti ba, ne complain ba kai na asibiti, sai ni na dauki nauyi na yi wa kaina komai, na kai na asibiti. Sahabi da wasu 'yan mata su biyu suka haɗu suka kai na asibiti, ka gane. Na je na yi sponsoring, na ɗauki nauyin kaina wa komai, ka gane, ne komai da kaina. Su ba su yi komai ba fa, in gaya maka. Shine aka kirawo su a waya, waɗanda suka kula da ni, suka tsaya kai da kafa, suka kula da ni, suka bani kulawa. Wai aka kirawo su a waya ake ce musu wai me yasa wai suka kula da ni, wai me yasa suka bani kulawa, which is kaga kenan da mutuwa zan yi. I don't know, so ake mutu kenan. Kaga fim ya zama hauka kenan, ko kuma fim ya fi rashin lafiya, fim ya fi lafiya kenan, which is ni kuma lafiya ta ita ce priority dina, ka fahimce ni. In ba lafiya ba za ka iya yin fim, ba ma abin da za ka yi in ba lafiya. Ibada ma ba za ka iya yi ba in baka da lafiya, ka gane. Wannan fa shine abin da ya bata min rai a wannan waya. Yarinyar ta kira ta PM production manager din ta Kwana 90 ta kira wasu take gaggaya musu bakaƙe maganganu, wai me yasa su kula da ni, which is ita kuma yarinyar na san ziga ta akai ita yarinyar ta kira wa yancan ta gaggaya musu magana, na san ziga ta akai. Akwai wani gulu cameraman shi ya ziga ta, ka gane, which is bidiyon ma da aka yi da naje ina wannan bambamin bala'in a ranar. Bidiyon ma da aka yi ina ganin shi lokacin da yake bidiyon, yana saman bene, shi gulu din shine cameraman na Kwana 90, Ahmad Gulu, ka gane. Ina ganin shi lokacin da yake bidiyo da waya, kawai shiru ne na kyale shi, mutum da na san cewa ba wani abu ne ba wanda zai zama na yake da suna za a ce ayi wane yayi wani abu wanda yake na kunya ko na cin mutunci, ko tunda lafiya at least kana wa mutane aiki, su nake wa aiki. Bani da lafiya, me ya kamata su sai su nuna mana kulawa, su bani kulawa, su nuna min cewa wani mun san ba shi da lafiya kaza. Amma ba ku nuna min kun zama da lafiya ba, wanda ya min sannan a cikin su. Kuma na je na kai na asibiti ne, kai na komai da komai, wasu su zo su kula da ni. Sahabi in gaya maka shi ya tsaya tsayin daga ranar sai da Allah tun karfe 10 na dare, bawan Allah nan har karfe 4 na asuba suna kaina. Wai kuma su waɗanda suka min haka, wai su za a kira a gaggaya musu baƙaƙen maganganu. To ni abin da ya ɓata min rai, gaya musu baƙaƙen maganganun da aka yi. Ni ba wai kula da ni da ba a yi bane ba, no. Akan meye ne su sun tsaya tsayin daka, sun hana idan su bacci, wai sun kula da ni, wai kuma a kira su a gaya musu baƙaƙen maganganu. Kaga to wannan shine abin da ya ɓata min rai. Shine na je ne zage-zage, na faɗi baƙaƙen maganganu. Shin laifin waye, Malam Ali ko kuma Rayya ko kuma ma'aikatan Kwana 90? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section.